want you to look after your sister, Sheila. I just don't get it. Onward Chefa, not his girlfriend. Why is she all over him? She doesn't want to see him with anybody. Don't make me to start believing what people are saying about you two. People must talk, Yasmin. So why are you not kuma? Maryam muka kawo. Maryam. Maryam wa? Maryam Sharif. Shi ne suka zo suka wani ciccika mana gida ko ina yake wari? Wari. Gogo, dan Allah a nemo turaren wuta a samu gidan nan wari yake, kin san ban san wari. Kanwar mai gidan ce. Ina so ka san hanyar da zaka bi ka bar gidan nan. Na ji an ce kai baka da sirri. Duk abin da ya faru tsakaninka da matarka sai ka kwashe ka gaya wa kanwarka. Salma, kina da kyau, kina da ilimi, kina da kaifin hankali, kina da nutsuwa, kina da tarbiyya, sannan kuma ga kyakkyawan nasaba. Yau zan kashe mijina. Zan yi maganin matsalata. Shekara 12 muna tare amma ba iya rufa. Shi ne ka kashe ka? I have an emergency. Babana ne da Allah. Kin ji me yace? Our father was an army general, and our mom is Igbo. Your mom's relatives are all here. We would like to bury our in-law our own way. Haji Sharif mai gidan nan ina da dan dakan kuka a waje. I was once a victim of rape. Yau da sassafe tun daga kanta ko batan wata baki taɓa yi ba. Bala wannan tufu-tufun yawon nan ki ai ba zan iya ba. What are you even saying? Ban gane ba kake faɗa ba. Allah shut up. Ba ka gani ne? Abin yana nima ya zama kamar wasan yara. Oni Obaji Hausa ni o, Yorùbá ni o, Fulani ni o, Igbo ni o, gbogbo wa kankan náà ni kò sí ìyàtọ̀ ń bẹ, gbogbo wa Nàìjíríà, àwọn èèyàn Nàìjíríà ni. Ẹnì Fulbe, Nàìjíríà, Hausan kwen Nàìjíríà, Yorùbá kwen, Igbo en fu en goto, jodo den, lady meden, mo ina lady meden, jodo den jungo goto, jogo den, lady meden. Go and get married. Your mates are out there getting married. Leave my husband's house, Sheila. Go and get married. This is my father's house. This is my husband's house, Sheila. Ni marainiya ce, ba ni da uwa. Don Allah kada ka sa in sake maraicin rashin ka. Ba zan iya jurewa ba. Allah bana san irin wannan magana. Boy has been an almajiri. What do you want to become in life? I want to become a journalist. My aim is to disseminate the right information, which in turn will bring about a better society.